shikuma ban Allah daga farnuka yake shima abin da ya kawo shi godiya kan saboda lokacin da ya kawo zuwan shi na farko kasan da aka jawo shi sai da yawo Allah ya dora musu dora makansa su kuma mutane ma wanda ya kai aka musu gyara ido suka samu ido ya musu jagoranci su ga mutum amma shi da Allah ya kawo tashi makamta sai ya rasa wanda zai kula da shi sai wani dan yaro ya tafi da shi ya kawo shi nan shi ne ko Allah kuma ya tar da mana aiki na kyauta kuma mushi aiki kyauta ya samu lafiya karka shi jagoranci wannan bawan Allah saboda haka nake so shi da kanshi ya gabatar da sunan shi Shawwal Zulqa'da wata hudu kenan eh sai tsawon wata hudu kenan ka dauka baka kai to alhamdulillah malam Isba kuma kaman mutane wanda Allah ya sa suka ga wannan bidiyo idan suna neman ku ta waya ko an yi katarin bidiyon nan ya shiga gare su kaman wani lambobi ne kamata a yi amfani da su wanda suke kasashen waje wanda faransa ke nan ya za a ce ma wanda to dama tambayar da zan yi akan WhatsApp din ne kuma ka riga ka gabatar da saboda duka masu shiga YouTube za su ga ainihin aika sai da su wanda muke na wasa to shi wannan aiki na kurkuki kamar mutane masu kudi irin kamar zakka da suke fitarwa na kudi sukan dan zuba muku ne ku bada number account dalilin wannan kudi na zakka kuma wasu talakawa kuna yin haka din misali idan mutum ya ce ku haka kawai da ya zuba muku kudi sai yake ko kuma kuna dan bada wani percentage ma'ana kuna daukan wasu mutane na bangaren ku bada sadaka ku dun ba kai farko kuma muna bada namu mutane ko kuma yanayin abin da zai biya ya zama an yi discounts a cikin abin da zai biya ya zama kuma mun bada gudunmawa mu cikin aikin kuma shi ya yi kuma ko mu yi da mu cikin ladabin da Allah ya sa mun gane jama'a masu gani da shurare kun ji irin gabatarwa da malam Isba ya yi jama'a kuma kenan za ku kira da wannan lambobi wanda yake neman su sai ya kira su a wannan lamba kuma harkokin da nasu ba wani shanka insha Allah idan aka yi a ci alasan barka assalamu alaikum